babu cutar da yake damun magidanci yau a Najeriya ko a Afirka kamar cuta na ba'aful jinsi. Daga ga mutum ya kai mutum amma sai ga kullum an same shi a gefe babban abin da zai ce yake damunsa shine cuta na ɗaukewar sha'awa. Wannan cuta ba mai kuɗi, wannan cuta ba talaka, ba shugaba, ba ɗan iska, ba mutumin kirki. Cuta ce da ta gamayya ga dukkan al'umma. To wannan ciwo me sabab nata? Sai wani malami ya rubuta littafi sunansa Sheikh Mahmud Jamil Zainuni, sunan littafinsa Ba'ful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj. Abin da yake kawo ɗa namiji ɗaukewar sha'awa, raunin al'aura, sanadinsa da mafita da hanyar da ya kamata a warkar. Amma ya ce duk ɗa namijin da yake samun wannan ciwo ba ka ba shi magani ko ka ba shi fatawa ko shawara sai ka sa shi a sikeli guda 5.